Mutum nawa ne? Har da wannan a ciki. Dawa. Geburan. Da geburan dawa kuma? Dawa kuma? Da dan oga Solomon. Solomon. Da Solomon dawa kuma? Wanda na sani. Dawa ke rike da bindiga? Dukkan suna da ita. Suna da bindigogi? Irin wanda bindigogi ne? Gaskiya ne ba sai da ita ba, amma dai ba gaskiya. To irin wannan bindigogi da muka kamo yanzu irin su ne? Irin su ne gare su? Ana tambaya. Irin wannan bindigogin? To shine suka ji suka ce tamoga? Waye halbe tamoga? Me wai baban? Waye halbe shi? A ba san. Waye halbi baban? Ban san sunan shi ba wannan. Wanda ya halbe shi? Amma ina yake zaune. Gaskiya ba sai. To irin wannan bindigogi da muka samu yau ina kuka sayo su? Wayannan? Gaskiya ne ba sai da gaskiya. Wani dai an bani. Na ce ban san da gara suka so su ba. Tunda na ga maka ni yaro na ce. Wace ba ku hasasai? Gaskiya ba su ga ba. Wallahi. Ya za ku ce ba ku san da ake ba ku hasasai ba? To wasu sukan karbo a gurin ban ma'aikata. Ila wasu. Wurin ma'aikata ne suka karɓi hasasai? To kaga ba su ga mun bane. Ba su ga mun bane. Masu kan je su karbo a can. Yanzu kuna nuni ba kai baka san yawan wanda suka kashe ta mawa ga matsohon nan. To wannan kakin sojojin ya ka same shi? Yayana ne yake soja. Shi ya baka kakin? Da yazo gida ne ya bashi aikin. Kai da shi ya baka kakin? Aikin bulo muke da shi ba. Shi ya baka kakin? Okay. Shi kenan. Ka ce bindigogi guda nawa ne? Ga sana an kwaso su. A wanda mu kamo ai kaɗan ne muka fara kamo ai. Wancan duk suna da su. Da wake da ita yanzu? An dako ta Messi. To wannan kofar da za ku kina shi da ina za ka kai shi? Su ga mun. Ana san ai ba ana sai on bindigogi yanzu ai. Wannan tsohon me sunan wanda za ku dauka daji? Barazana. Da ina za ku kai shi? Ba su ga mun ba. Ok, su tukur kawai suka ce in ka target ɗin ka su dauka za su kai shi inda za su kai shi. To shi kenan yanzu bindigogi sauran nawa ne ba mu kama ba? Gaskiya ba sai. Ba ka sai ya kansu ba. Yanzu guda biyu ne kawai muka samu. Guda biyu. A wajen wannan tukur da wannan. Wanda muka samu yanzu ai guda biyu ne. Da ta tukur ɗayan tawa ne. Ta Samaila. Yawa. Shi kenan. Zan bari su ƙara taba ka wallahi ƙarya kake bara ina wallahi ba su kaɗai ba ne. Wa'anda na sani ne ko ba. Wallahi ƙarya kake. Wancan dan oga fa. Waye dan oga? Solomon. Shi ma yana da bindiga? Irin wace bindiga ce? Ban sai irin tashi ba gaskiya. A da ni mun yi oga yanzu.